ba dai wannan kujerar ba, wannan kujerar ne ko yake wani faffaɗi yake wani in Allah da ni waziri ni ne zan gaji wannan kujera. Ni ne zan gaji wannan kujera da yaddan Allah matukar ne da ba ya dawo ka abin da zai faru ai da ni suke zancen duk sai na yi maganin su Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da fitowa. Barka da fitowa. Waziri. Allah ya ja zamanin mai gari. Waziri. Allah ya kara maka tsawon rai. Wato mai martaba abin da ke tafe da ni shine magana ne akan wannan dakarun da na ɗiba ɗazu. Na tafi farautan wannan yaro ɗan iska mai nura mai daba da ya addabe mu ya hana mu bacci to mun tafi gurin zaman su ba mu same su ba na bincika an ce ba su ba labarin su sun ɗiba sun kada sun yi gaba. Alhamdulillah. Kai ni da mu ai na ce maka na ce za mu ko a raye ko kuma su bar area nan gaba daya an gama ai to yanzu bukata na biya alhamdulillah babu su alhamdulillah su ma dakarun na sallame su na ce su tafi abin su na ba su wani abu. Kai waziri haka ina jin dadin ka fa. Allah ya taimake ka gaskiya Allah ya taimake ka ina jin dadin ka Allah ya taimake ka ai ina mai tabbatar maka mai martaba matukar ni waziri ina nan da rai a wannan masarauta a wannan gari kowaye ne a fadan nan ya zo ya ce zai kawo mana wargi to ni zan kakkabar da shi ko ma waye ne a fadan nan Allah ya ja zamaninka kace kowaye kwarai da gaske har ma da ni kenan Allah ya huci zuciyanka su fitan baki ne amma ban da kai ba ya ba ka yi mutu kare ba wai a ce kamar ni waziri har zan ba da shawara a fada a ki ɗauka a ki amfani da ita har a bar wani ma bare ma yana musayan yawu tare da ni a fada kamata ya a ce wai abinda ma ya bani mamaki ya bata min rai wai har ni ne sarki ni waziri sarki zai kora a fada kamata ya a ce shi wancan din shine aka kora ba ni ba. Oho na gane wannan bawan Allah kujera ta yake nema tabbijan aiko wannan duk maganan da an yi a fada yau nan tamkar an yi shi a gaban Nura mai daba ne dan zan kara wa zancen gishiri da magi domin yayi zaki in zuka shi zan zayyana mushi komai a yau nan ba su sanni ba waziri da ni suke magana ai san yi maganin su ai gimbiya ke ai gimbiya ban taba sanin na samu gurin zama a cikin zuciyarki ba sai jiya da ana ruwa wannan leko wadda kika yi min haba ai sai ni sanyi a cikin zuciyata tunda kana so na sai ka turo gidanmu
daura mana aure. A'a Maryama, za mu yi aure amma ba yanzu ba. Sai mun dan taɓa soyayyar mutum. Sannan sai mu yi aure daga baya. Haba masoyiyata, a bar ƙaunata, me ya faru yanzu nan zaki juya mun baya? Ki juyo mana, in dai ba kina son fashi da kuka ba. Ba sai ka yi kukan ba to ina ruwa na. Tun da kin ce haka, to ba za ki gani. Zan tafi, sai an jima. To sai an jima. To ka tafi mana. To ki tafi mana. Ba kai ka fara ce da ka tafi ba? Ba ke ce kika juya min baya ba? Ba kai ne ka ce ba yanzu za mu yi aure ba? Dama akan wannan magana ne yasa kika juya min baya. Yi haƙuri, za mu yi aure ba nan da jimawa ba. Ko kai fa? Yanzu tukun na san kana so na. Ya ka sha lemu? Ina lemon yake? Yana ciki. Ki kawo mu. Baran je in ɗauko ma. Ba da na bari. Iko sai Allah. Kai! Okay. To. Kai. Wayo Allah na. Ai lemonan tun kan na sha ma na san zai yi zaki. Lemonin da zaki yake yi. Ki samu da zaki karo min guda ɗaya wannan hina je gida zan shayi saboda zakin lemon nan. Dan karo ma, amma ka min alƙawarin ka je kasuwa za ka siya mu da malam garba. In dai rake ne na malam garba. Ina miki alƙawari don sai miki na matala biyar ki shaki mori. Ya shi nan. A to ai guda ɗaya ne. Ai amma shi ma ga wannan tun ga na sha biyu kuma sai ki sha biyu. Kin ga wannan shine adadin soyayyar mu daidai kenan wani bai wani ba. Waye yake nema na? Ani nan. Waziri kai ne tabe? Ni ne nan. Barka da zuwa. Abin da ke tafa da ni, na zo ne in gaya maka na ga alaman take-takenka kana neman kujerata. To ka neman ma kanka zaman lafiya, ka janye wannan mummunan kudirin naka akan neman kujerata da kake a fada. In ba haka ba kuwa, wallahi zaka bar garin nan da kunshin kayanka akai baka shirya ba. Ka dai ji na gaya maka, ka tsaya a matsayinka na munafikin gari, amma kar ka shiga aikin da ba naka ba. Ina waziri, ko da su daya ban taba tunanin jin ina son wannan kujera taka ta waziri ba. Amma dan Allah wa ya faɗa maka wannan magana ta cewa ina neman kujerarka? Babu wanda ya gaya min, ni na ji a jikina ne. So don haka na zo in gaya maka ka tsaya a matsayinka na munafikin gari don ita ce shine sarautarka da ta dace da kai. Na ji na gaya maka. Waziri, ka fara shiga gona ta fa. Wallahi za mu iya samun matsala da kai. Dan ba zan lamunci wannan cin fuskar ba. Shugaban munafikai ka daina nuna mini yatsa. Waziri, rawani fa za ta yi ƙasa. Wallahi rawani za ta yi ƙasa. Kai din nan baka isa ka sauke min rawani na ƙasa ba. Don wallahi na fi ƙarfinka munafiki kawai. Ka ji na gaya maka. Dan Allah dan Annabi waziri ka dawo. Ka ga aikin munafurci in ba sai na yi ƙasa da kai a nan gurin ba. Ni za ka zo har gida ka gaya ma wannan magana? Za mu haɗu da kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum. Amarya. Wa nake gani kamar ɗayin haka? Ni ne Allah ya dawo na. Sani da zuwa ya hanya. Lafiya kallon. Kai da ka ce za ka yi kwana biyu shi ne har kai uku. To ba gashi na dawo ba. Ka gani da kai kyau kuwa. Anya ba wata ta kwace ka bane. Ke dai da maganin kishi. Gaskiya na faɗa. Ka juya ɗan birni gaba ɗaya kawai. Ga tsaraban ki na zo miki da shi. Biredi sai da na darje na zaɓa.
a duk faɗin Nasarawa state a inda ake samun shi daga Nasarawa Igon sai Keffi. Biredi ne mai daɗin gaske, na tabbata da ke da daɗin shi. Na gode shi kenan zan karasa gida dan je mu ka gaskiya dan zuwan kenan. Har za ka koma? Zan dawo ai da dare insha Allah. Allah ya kare, Allah ya da kai lafiya. Na gode farin ciki. Gimbiya yar mai gari. Ban taɓa sanin garin nan yana da daɗi ba. Sai da na same ki a matsayin budurwata, sai na ji na fi kowa jin daɗi a cikin garin nan. Wallahi ni ma haka. Musamman ma idan muna tare. Ji nake ina ma a gidanka nake. Mai tashan soyayyar mu. Maryam, ashe kina so na haka? Sai dai soyayyar da nake miki, tawa ta fi taki yawa. Wallahi bai fi ba. Kai da ma baka taɓa mafarkin mun yi aure ba? Tab, na yi mafarki har mahaifi 'yan biyu. Ɗaya mace, ɗaya namiji. Kuma kyawawan yara. Allah? Ƙwarai ma kuwa. Amma wannan ya zama tsakanin ni da kai. Kar ka faɗa wa kowa. Ni a hannu sanar da mahaifiyata wannan mafarkin. La, dan masani amma fa baka da kunya. To me? Dan na gaya mata. To me? Abun farin ciki ne ba. Maryam kenan. Kai, Maryam kenan, yo Allah da. Wallahi kawata an gaya miki. Dan masani yana matukar sona. Idan muna hira da shi ko kaman zai haɗe ne haka yake ci. Ayyukan kawata ni ma ina son in gaya miki. Tahir yana bala'in sona in gaya miki. Cewa ma yayi mun idan muka yi aure zai ɗauke ni ya kai ni birni in sha daɗi. Birni? Mana. Da gaske kawata? Zan miki ƙarya ne? Lallai kam, ni ma kuwa zan je in gaya wa ɗan masani. Ni ma ya kai ni birnin nan, kar ki je ki dawo ki ban labari. Ai kuwa, kin ga idan muka je na samu wanda da mu hira kenan, da mu sha daɗi tare. Ya kamata mu je dan kin ga ana bikin sa'ani, ba mu je ba, kamata ya kira ka ni. Kuma haka ne ka saka rashin mutuncin mu. Shikenan, mu je. Amarya. Tayiru. Ka san me? Wannan biredin da ka kawo min din nan. Ka ci ana iya samun shi a Nasarawa Igon? Tabbas. International ba? Ana iya samun sa a Nasarawa Igon da kuma Keffi. Kin cikin ji daɗin sa ne? Sosai ma. Gaskiya ai daɗi sosai. Dan har mama na tashi tana tambaya na. A ina na samu? Na yi farin cikin hakan. Sai da na dirje na duba. Na ɗauki tsawon lokaci ina bincike kafin in siya miki saboda kina musamman ne na duba biredi na musamman international na kawo miki. Ni ya batun kauriki ne, Maryam. Maryam? Bari.